babatu kamar suna. Ke saurare niki ji. Kin ga yanzu nan daga gidan liman nake. Liman ya gaji, an kai masa magana a kanki, kina yin abin da kika ga dama, kina shiga banza. Cin yana kawaici yana karewa. To da aka je shi ma ana ganin yana da haɗin baki, sai da suka sa shi a gaba har gaban mai gari. To yanzu ga shi mai gari cai baya son ma ya gani, kwata-kwata baya bukatar ya gani. Kawai da liman da su waɗanda suke ta kaiwa ƙarar akan irin abin da kike ya faɗa musu cewa ga umarni nan, ba wai shawara yake bani ba, umarni ne in tashi in ban masa garinsa, cewar shi mai gari watan azumi ke ko ba watan azumi ba wannan irin shigar ta dace ki dinga yin ta kina fita ana ganin ki wai kina wucewa ma wani su ca za su ga arniya yarinya da arniya ce saboda shiga arna ce. Ina maki magana kin yi jigon kin yi shiru. Ai duk wannan abin da nake yi abba a gurin ku ne na samu wannan damar da kai da umma, saboda irin shigan da nake yi, fitan da nake yi, ba ku taɓa nuna min cewa ba kyau ba, sannan ba daidai nake yi ba. Sannan wannan fitan da nake yi ai ku nake wa. Zan fita ne in je in samu a zuwa ci a gidan nan, in ban fita ba za a ci a gidan nan ne. To naji, to yanzu dai ba na son wannan shigar, ba na son ta. To shikenan zan duba in gani in hakan zai yi. Kina da za ta duba ta gani. Kai ka ji ɗan zamani, ni za ki faɗa ba za ki duba ki gani. A'a, subhanallah. Hannunka mai sanda babatu kamar suna, ba a sai ta harshe ba. Hannunka mai sanda, hannunka mai sanda, hannunka mai sanda. Halin mutum da ma bai canja saiti ba, kowa da halinsa ban san dalili ba. Wasu na da surutu ba su kulla mawut ba, in an zo batun mulki ba su daina zagi ba. Shugaba na ɗan Allah ne ba za ku amsa ba.